Yana son kike ma na tabbata kina san shi mai mu kauna ke da shamsu cikin gari ta zamto madubin al'umma. Komai lokaci ne ya baki soke kin bashi ƙauna, ina ma a ce rana ta auren ku ta zo. Riƙe shamsu mai mu a duniya yana ji da ke ‘yan mata, in kin bashi dama na tabbata ba zai sha wuya ba da rinsi. Dare ko da rana ƙauna ta ku girma take yi, abun sai ka ce wani sirri ne yaƙi ni da kurma. Shi so kwai laluri kwai fama yawan sa tunani, shi ke sa mu shaƙu da juna har ta kai ma ga aure. Abun ai da haushi ka so mutum a ce baya son ka, mai muke da shamsu na tabbata kauna ba kan ba. Kullum damuwa ce ga shamsu har idan babu mai mu, kiyo tallafi ki agaza ki dawo ku zauna. Iya mai tunani mai kyawo keke da gayu, sannan gimbiya ce ‘yan mata ta sun bi ki baya. Kyawo ba da goba ba boka sanan ba kafi ba, Allah shi ya yarje ya fidda ke kike haske mata. Kowa shi tunani aure na kishi ne yake so mai mu, amma shamsu shi ne yadda ce masoyi na zuci. Dafin so a zuci ya taso waye zai tare shi, ba yaro hukuma gwamna masara mai take yi.